أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu daraja, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan dare mai albarka, a wannan masallaci mai tarin albarka, ba don komai ba sai don wa'azi na musulunci. Malumanmu su tunasar da mu abinda ya zamanto wajibinmu, abinda za mu ainihin karanta ya rayar da zukatanmu shine alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ala bi zikrillahi tadma'innal qulub, ala ku saurara da ambaton Allah da karatun alkur'ani mai girma shine zukata sukan samu nutsuwa, zukata sukan rayu. Saboda haka karatun alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rayar da ainihin zukatan mutane. Alhamdulillah, maluma na sun gabata sun karantar da mu abubuwa daban-daban daga cikin ɓangarori na shari'o'i na musulunci a wannan dare mai albarka, wanda inda a ce misali an yi shafa fatiha an tashi wa'azuzzukansu ya isar, Allah saka musu da alkhairi. Amma ganin cewa ɗa'a shine musulunci, shine aka ce in ce wani abu na tsaya a wannan a gabanku a wannan lokaci mai albarka. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. ‘Yan uwan musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wasu mu'ujizozi guda biyu. Na farko shine ainihin saukar alƙur'ani, wanda duk duniya da ainihin ɗan kaza duka an yarda da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da alƙur'ani, kuma fasaran alƙur'anin an yarda da ita. Ina fata mun gane. Mu'jiza ta biyu an yarda da cewa saukar alƙur'ani ɗin. Mu'jiza ta biyu kuma shine fasaran alƙur'anin. Farko saukan alƙur'ani, na biyu fasararta. To dole musulmi ya yarda da wa'annan ababai guda biyu. Idan ka ce ka yarda da Allah maɗaukakin sarki ya saukar wa manzon Allah alƙur'ani, to ta yaya kuma aka fasara ta? Dole sai an koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane. Da yawa zaka ga wasu mutane sukan yarda da saukan alƙur'ani din amma ba su yarda da fasararta ba. Ko bai yiwuwa shi alƙur'ani mu'jiza ka yarda cewa Allah ya saukar da alƙur'ani amma wanda zai fasaran kuma kana gardama. Shine da yawa zaka ga mutum yana cewa duk wani littafi ƙala kato ne. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba. Kenan wai ana nufin da su sayyidina Abubakar, su sayyidina Umar. To da Allah ƴan uwa tambaya nake, alƙur'ani ta hannayen su waye ya zo? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ƙur'ani ma akwai digo? A bayan shi aka zo aka sassa digo din nan. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka yi wasali. Ina fata mun gane. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka hada alƙur'ani ya zama complete izu 60 aure ɗaya. Haka ne malam? To zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu. To duk waɗanda suka yi aikin nan ka yadda da Qur'anin, amma kuma da aka zo da hadisai ta bakin su waye? Ta bakin sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Muka same su. Haka ne ko ba haka? Ko kana nan lokacin da aka yi hadisai? Ba mu nan, baka nan, bana nan. To wa'annan hadisan kuma sai mutum ya ce a'a bai yadda da hadisi ba, amma alƙur'anin ya yadda da shi. To in kana cewa baka yadda da hadisai ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na sani hadisai akwai me? Akwai da ifai, akwai wa'anda aka kirkira wa manzon Allah ne ba shi ya faɗi ba.
amma hadisai ai akwai sahihai, tunda akwai silsilatul ahadith sahiha ko gashi ne ya kai volume guda kusan kusan 30 in kana son shi dukkan hadisai ne sahihai a ciki. Akwai kuma da'if nashi shi ma ya kai volume kusan 30 in ka ji dukkan hadisan ƙarya da caci faɗi da waye gaba ɗaya zaka same su a ciki. To kaga wanda ya zo ya yarda da alƙur'anin nan amma kuma da aka zo wajen hadisai sai ya ce wa'annan katti ne suka faɗa. To ƙur'anin masu suka kamana su sayyidina Abubakar ko kana nan lokacin da aka je aka yi yaƙi aka kashe sahabbai da yawa hafizan alƙur'ani masu yawa, sai aka yi mitin cewa to lalle a yi ƙoƙari a haɗa alƙur'ani wuri ɗaya, saboda in aka ci gaba za a zo a wayi gari a samu ainihin alƙur'anin nan ya ɓace. Shine aka yi mitin aka ce to a haɗa alƙur'ani, wani ya rubuta a jikin dutse, wani ya rubuta a jikin itace allo, wani makamancin haka. Shine aka haɗa alƙur'ani, babu su ba su samu ci gaba irin namu ba, wanda misali a cikin wayoyinmu za ka ga alƙur'ani da hadisai da sauransu. A cikin kwamfuta mutum yana da abubuwa daban-daban da sauransu, yana da sahihul bukhari, yana da complete alƙur'ani kira'an wa tafsiran. Su zamanin su babu wannan, sai aka yi kira aka haɗa. To wa'annan sahabban su suka yi wannan jihadi, Allah saka musu da alkhairi. Ƴan uwan musulmai ya kamata a ce mun yaba musu, saboda me Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah madaukakin sarki ya yarda da wa'annan sahabbai. Kuskure ne a zagi sahabbai. Kai makocinka ma in ya rasu, in yayi abun da ba daidai ba ka ringa ambatan munanan halayensa, ba daidai bane ba. An ce ka nema masa gafara, ku ringa faɗin kyawawan ayyukansa. Yana kabari za a tada shi sai a bijiro da ayyukan, a ce ka duba irin aikin da ka yi, ka duba a kaza da ka yi, ka duba bohol da ka tona, ka duba islamiyya da ka je ka rufe kansa, ka duba kaza. Haka annabi ya nuna mana. Amma kar ku ringa ambatan munanan ayyukansa, kuna ja masa bala'i da ainihin wahala a cikin kabarinsa. To bare sahabbai, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya je yakin badar ko Allah ya gafarta mishi, ya je yi abin da yake so. To wa'annan sahabban su ne fa, wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin majalisa sai ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna. Haka ne ko ba haka ba? Dukkan wa'annan mutane ya ringa nuna su, ya ce wannan dan aljanna ne, kuma shi ba wai layin iko anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya magana saboda son zuciyarsa ko ya gyara miyar gidan shi. Yakan yi magana idan Allah ya ce ya faɗa sai ya faɗa, sai ya shiru. Idan Allah ya ce ya faɗa sai ya faɗa, saboda maganganun shi da ayyukansa musulunci ne, koyar da al'umma ne, karatu ne na duniya gabaki ɗaya. Saboda haka baya magana. Duk abin da kaga manzon Allah ya faɗi sai kaga Allah ne ya ce ya faɗa sai ya faɗa. Wataran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sallan asubahi da shi ko, sai wani ya daga hannu ya ce aina waqtu sala, ya ce yaushe ne ya dace a yi sallan asuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bashi ansa ba. Sai washe gari da suka zo sallan asuba, wataran washe gari da suka yi sallah an riga an masa wahayi. Kamar misali sun yi sallah yau karfe 5, washe gari suka yi sallah karfe 5:30. Sai ya ce to ma baina hazal waqtain, ya ce abin da ke tsakanin wa'annan lokutan idan kai sallah yayi, kenan karfe 5 in kai yayi daidai, in kai 5 da minti 30 ko 40 yayi, amma kai sallah akan lokacinsa shi yafi. Ina fata mun gane. To kaga kenan layin iko anil hawa in huwa illa wahayun yuha, sai in an masa wahayi ka faɗa sai ya faɗa. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati ko, kuma wa'inda kuka yi imani da Allah ku yi wa annabin salati. To akwai professors da yawa su sayyidina Abubakar wa'inda suka yi jami'a na manzon Allah, karatu babu ciwa-ciwa, certificate din su na gaskiya ne ba irin naka ba. Saboda yanzu wani yana iya samun carry over, sai a duba kawai sai a ga din na wannan faculty din kawunsa ne, yana iya gyara mishi ya wuce ko ba haka ba. Ko kuma a samu
abin nan shugabar makarantar yayan shi ne sai ya gyara masa takardar. Wani ma bai yi karatun ba a Najeriya sai a bashi takardar. Haka ne ko ba haka ba? To amma manzon Allah wa'annan sahabbai karatu ne na gaskiya, karatun alkur'ani da tafsirinsa da turanci gangarau, saboda manzon Allah yakan tura su je su koyo yarukan mutane. Idan an rubuta wasiƙa, dukkan yare da ka sani ana rubuta wasiƙa zuwa majalisar manzon Allah, kuma sai an samu sahabi wanda zai iya karantawa. Kaga majalisa ta gaskiya kenan, ba irin taka ba. Ina fata mun gane. Yawwa ka zo ka ce boko haram, ka gane kaza haram, amma kuma kana kama mutane ka ce wannan tunda ya faɗi kalmar shahada ya musulunta ko an sake shi, wannan kuma bai faɗi kalmar shahada ba za a rike shi, za a tafi da shi. Kuma Allah ya ce la ikraha fi din, ko kuma ta yawa musulmai. Kaga la ikraha fi din, babu tilas a addini. Dan Allah masu fassara wa'annan kalmomi cewa mu musulmai muna tsangoma mutane, muna takurawa mutane, muna shigar da mutane cikin musulunci, to shi wancan da yake yin abun fa shi ma ba musulmi bane ba. Ya kamata ki gane ko ka gane, shi ba musulmi bane. Wanda ya zo ya ɗibi matan mutane ya je ya sake ɗaura musu aure akan aure, ka ce shi musulmi ne? Ba musulmi ne ba. Ina fata mun gane. Ka zo ka samu gada ka sa bom, musulmi ne jama'a? Ba musulmi ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake malamin duniya, wallahi tallahi babu malami kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniyan nan ba za ka samu malami irin manzon Allah ba. Saboda haka koyi da shi wajibinmu ne, yan uwa musulmai. Mu nuna wa ƴaƴanmu daraja da kuma ainihin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibinmu ne mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya yi nuni cewa mu yi koyi da shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu riki sunnarsa, alaikum bi sunnati wa sunnatu khulafa'ur rashidin. Wa'annan khalifofin idan suka yi abu, manzon Allah ya ba su me, ya yi approval cewa wannan abun ya zama addini in suka yi abu. Amma duk da haka me suke yi? Suna takan tsantseni akan addini, ba su yi. Abdullahi dan Umar wataran yana tafiya sai ya zo ya tsaya cak a wani wuri, sai aka ce me ya faru, lafiya kuwa? Sai ya ce ni ma muna tafiya da manzon Allah wataran da ya zo nan daidan nan sai ya tsaya, ni ma na tsaya. Ba shi kenan ba? Abinda manzon Allah ya yi shi suke yi, ba su saba wa manzon Allah, ba irin mu ba. Wataran an zo ana gaya maka manzon Allah ya ce, sai mutum ya ce bari in yi shawara. Wallahi ridda ce fa, wallahi. Za ka yi shawara? Babu shawara a cikin aya ko hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kai tsaye, kawai kai naka bi ne. Amma kuskure ne mu ce za mu yi shawara. A kotu kake? Kotu kake? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana cewa la yandiku anil hawa in huwa illa wahayin yuha, baya magana saboda son zuciyarsa, sai dai me ya ainihin an ce an masa wahayi sai ya faɗa. Inna Allah da muke magana akan salati din nan, sahabbai ga sunan duka suna wannan wurin, amma da Allah madaukakin sarki sai suka ce amarna an nusalli alayka fa kaifa nusalli alayka ya rasulullah. An umurce ka da mu maka salati, ta yaya za mu yi salatin? Dan Allah sayyidina Abubakar bai iya turanci ba, ya larabci ya iya larabci. Sayyidina Umar fa, Usman fa, ba za su iya rubuta wani salati da za su iya yi ba? Tunda ga shehinka ga ya zo da salati, ko ba haka ba larabci bane? Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wa khatim lima sabaqna nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Shehin ka ya rubuta wannan a matsayin na Abubakar bai da kwakwalwar da zai iya creating wani salati yayi wa manzon Allah? Sai suka zo sallallahu alaihi wasallam suka koma suna cewa amanna an nusalli alayka, an umurce mu a cikin alqur'ani mu maka salati, fa kaifa nusalli alayka ya rasulullah, ta yaya zamu maka wannan salatin? Sai suka yi shiru, manzon Allah ma ya shiru saboda bai san salatin da za a yi ba sallallahu alaihi wasallam, bai sani ba. Sai da Allah ya masa wahayi ga irin salatin da za a yi, kafin nan kuma yazo ya samu sahabban ya ce to ga irin salatin da za ku yi. Abin da ya kamata mu yi kenan fa. La yahillu an yaf'ala fi'lan, inji mai ahadari, hatta ya alama hukumar laifi, har sai ka san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Bai yiwuwa kawai da mutum ya yi shashayi, ba constitution ba ne. Alkur'ani an riga an gama, hadisai manzan Allah ya riga ya gama bayanin komai,
kuma kamar yadda na baya malami na yake iya kawo wannan aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam ad-din. Allah madaukakin sarki yace yau na cika muku addinin ku. Addinin musulunci ya riga ya cika, babu naqasu a ciki. Wallahi inda zaka dauko wani abu ka ƙara, wataran sahabbai an tafi aikin haji inda ake ɗaukar miƙati 'yan Najeriya ga inda suke ɗauka, 'yan Sham ga wajensu, haka ne ko malam? Akwai inda manzon Allah ya ƙayyade a nan za ka ɗau miƙati. Me ake nufi da miƙati? Shi ne a nan za ka cire rigar jikinka wanda ka je da shi, ka yi wanka, ka yi alwala, sai ka ɗora wannan ƙwarjallan, ka bar kafaɗarka ɗaya a waje ko? Shi kenan za ka shiga da zikiri, ka ci gaba da aiki kenan. Kawai sai ya ƙara kamar step guda 10 haka nan da jikin bangon nan. Sahabai suka ce wani sahabi ya ce ya naga kaje ka tsaya can kana wasu addu'o'i, ya ce ai ni na ci a nan zan ɗauki miƙati. Ya ce wallahi tallahi sai da ya rantse masa da girman Allah, ya ce wannan taku ɗaya in ka ƙara akan na manzan Allah, in ka yi wasa sai ka shiga wuta. Taku ɗaya. Amma yanzu mu ba a jikinmu ba, mukan saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karanto mana ayoyi, ka gane, mu kuma sai mu fuskanci nan kuma mu ce addini muke yi. Wallahi kar mu addini ba a baki ba, addini ba a gemu ko a gajeren wando ba. Ka aikata abinda manzon Allah yayi, ka so manzon Allah, shine addini. Ina fata mun gane, wannan shine addini. Sai ya dawo ya zo ya ainihin ɗauki miƙati a inda manzon Allah ya yanke, sai ya ci gaba da aiki, saboda su da zaran an karantar da su sai su tsaya cak, sai su dawo. Amma mu yanzu gashi ana karantar da mutum ba zai ce haba ai babana ya ce kaza, shehina ya ce kaza. Wallahi kuskure ne. Saboda haka lalle ƴan uwa musulmai mu koma ainihin karantarwa irin na manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam, kuma wallahi mu nuna wa ƴaƴayenmu, saboda mun zo da Allah yake gaya mana iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Wannan aya ta sauko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyi yakan sauka masa. Alqur'anin nan ba wai complete izo 60 aka saukar manzon Allah ya karanta mana ba, a'a yana zo ne a nan duniya, an saukar da alqur'anin kuma an aje shi a Baitul Izza ko? Idan wani al'amari ya taso, wani kesa ya taso, sai a je a dauko aya ko sura complete sai a saukar masa, sai ya karanta mutane ya fasara musu. Haka aka ringa saukarwa har sai da aka soke alqur'anin complete. Shine Allah madaukakin sarki ya gaya wa sahabbai cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wannan aya sai yake cewa to an cika addinin musulunci. Duk wani abu yanzu misali style na ɗinki da zaka yi, da zubin wuyan riganka, da irin motar da zaka hau, wannan al'amari ne na rayuwarka. Ba wani malami da ya isa ya ce ai zubin da kai bid'a. Da zaran ka ji mutum yana cewa fankan masallacin ku bid'a kai, wannan zubi annabi bai yi zubi ba, kai bid'a. Annabi masallacinsa babu kafet, kuma yan bid'a ne. To yana nuna maka ID card din shi cewa shi original jahili ne. Ka gane ai? Wallahi tallahi original. In kana neman original ka same shi, to sai dai a daga aya ta shi. Abinda ake nufi da bid'a shine abinda aka kirkiro shi amma sai aka lankaya shi da addini. Ina fatan mun gane. Yawwa, amma in dai ba addini ba, me to misali larabci fa kullum idan ka zo, in aka ce maka yanzu misali as-salat, sai a ce lugatan me kuma wasdilahan, ana nuna maka cewa a tsantsar yaren larabcin ga fasarar shi, a shari'ar musulunci kuma ga fasarar shi. Yawwa, kai baka san lugatan ba, baka san islahan ba, kawai da kaji kalma sai ka zo kana sa mana musulunci. Fanka ka ce mutum ya yi bid'a, mutum ya hau jirgi ya je aikin haji dan bid'a ne. Dukkan kuma kun zama, yace wasali farkon bid'a ma da aka fara yi, babban shehi ba a Najeriya ba, yace farkon bid'a da aka fara yi a duniya shine wasallin alqur'ani da digo da aka sa inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu sai na Abubakar su ma yan bid'a ne jama'a a bakin ku? Dan Allah sayyidina Abubakar kuma su kawo bid'a a cikin addini, kuma Allah ya yarda da shi ya bar mu ta tafiya kai yau shekara 1000 da wani abu. Haba, mu yi musu adalci mana jama'a, mu yi musu adalci. Wa'annan sahabban su zama yan bid'a ba zai yiwu ba. Allah ba zai bar abun ba. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Allah ya ce mu muka saukar da alqur'ani ko mu za mu kare shi, za mu protecting alqur'ani. La yatihil batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Babu barna ba ta shiga ta bayan alqur'ani bare ta gabansa. Wallahi baka isa kana karatu in ka cire digo daya zaka ga yaron ka yayi haka, ko da ba zai iya gaya ma ba yana jin nauyin ka, amma abun bai ji daɗi a ransa ba. Wallahi in dai alqur'ani ne Allah ya ce mu muka saukar da ita kuma za mu ba shi kariya. Amma sauran littattafai Allah ya saukar da littattafai daban-daban, amma bai faɗi wannan kalmar cewa mu muka saukar da wannan littafi kuma za mu kare shi ba. Sai alqur'ani kaɗai, mu'jizar alqur'ani kenan, barna ba ta shiga gaba ga shine wa'annan turawa suka yi mitin lokaci babu lokaci, suka yi mitin cewa za su yayyaga alqur'ani. Wasu suka ce a kashe makarantar alqur'ani, suka ce wallahi in muka yi haka ba mu tsira ba, saboda yaran su kanana sun haddace wannan littafin. Wani ya ba su labari ya ce yaran su kanana sun haddace alqur'ani a kansu, saboda haka ko mun kona ko mun yayyaga aikin banza muka yi, kuma wallahi gaske ne. Saboda haka yan uwa babu lokaci, kuma wannan tafiya da ake yi muna ainihin ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Akwai nasarori da ake samu, kuma lalle yan uwa musulmai wannan aiki ne namu duka. Allah ya umurce mu cewa mu tashi mu yi da'awa a cikin addini. In muka duba makwatan mu zaka ga sun zo ranar Asabar da speaker irin wannan suna yawo da shi, suna shiga har gidajen mu su mana wa'azi. Wannan aikin mu ne fa muka daina yi, shine suka dauko. To wajibi ne yan uwa musulmai mu koma mu ainihin wannan da'awa din. Kar mu ringa tunani sai ran da za a kawo mana wa'azi a masallacin mu za mu fito. A'a, duk inda za a yi aiki na da'awa, ba sai ma wannan ba, musulmi yayi kokari ya ringa sa ainihin kafan shi a wajen alkhairi. Kuma babu wata kungiya misali da muka a'a, duk wani wanda yake da'awar sunna muna tare da shi. Allah ubangiji ya kara muku albarka, Allah ubangiji ya kara mana nasara a cikin wannan tafiya da muke yi, da sauran ainihin aikace-aikace na musulunci da muke yi. Ya kyautata karshen mu, malumanmu da suka ainihin dora mu akan wannan aiki, Allah ubangiji wayanda muke tare da su Allah ka kara musu imani, ka ba su kariya. Wayanda kuma suka rasu Allah ka haskaka kabarin su. Akwai malumanmu da yawa da suka rasu, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu. Mu da muke bayan su Allah sa mu cika da musulunci da imani. Wayannan kwamiti na wannan masallaci yadda suka karbe mu, suka ainihin marabce mu, muna musu addu'a Allah ya hada fuskokin mu da mu da su gabaki daya a gidan aljanna firdausi da rahmarsa. Yan uwa musulmai da yan agaji da dukkan iyayen mu da maluman mu, wannan aiki da kuke yi Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi. Kada ku gajiya, wallahi ku ci gaba, ba farkon ba karshen. Zaka ga an fara tiriyan sai an zo dab za a ci nasara sai ga mutun ya zame. To kar mu yadda da wannan. Yawwa mutuwar magarba, kar mu yadda. Ka tafi a nan ba a gama abinci ba, ka je can kuma an cinye, kaga kai 2-0. subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da mu za mu ci nan, can kuma za mu ci gaba da